Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Ban iya ba, ban jini nake yi ba komai, duk abin da ka nufe ni da shi nake yaba mai. Ka faɗa da haja ta kar in ga za a komai, na fake da kai yaya ni ba zan yi komai ba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Kayo dubin salati Allah ga amintacce, shugaban da duk wanda ya bi shi za ya dace. Alihi sahabbai ka saka suka amince, Fadima ina son ta da so da ban misalta ba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Ya Abul Abbas Maula Shehu na Tijani, dole ne na gode maka kai ka taimake ni. Gibiri madafa in kai na ta kare ni, Shehu baba kai na sani ba zan kama kowa ba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Babu mai isa kowa kai yake ta nema, mai abun bida mai nema yake da sama. Ya abun yabo Shehu da safiya da yamma, kai kake ta sarrafi da kauniya abun duba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Mu muke dakon ko zancen take dakon mu, rayuwar da ba Shehu cikin ta ba a samu. Mun faɗa muna ƙara faɗa cikin imamu, Shehu zai yi ceto ku faji ni kar ku bar duba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Ina ka ji an samu in ba ta gunsa ne ba, ina ka ji mai na yi ba da Shehu yayi ba. Babu ne kawai bayan Shehu ban ji wani ba, inda hankali zai wa'aya ba za mu kai kusa ba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Kar da dai mu gajiya san Shehu gaskiya ne, kar mu ji komai wata ran za mu kai gaci ne. Kar mu damu su kan makiya komai ɗaya ne, wahala da daɗi duk Shehu ne mu gane. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Ubangidan halitta gausi a zamani na, la ilaha illallah kai ka bata suna. Shehu ga kanan a wata ga kanan a rana, Shehu ga su karshen ka a farkon ka kwana. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. In kawai abi ka shine daidai a gyara nema, domin ba za a sanya kake ba sanin da girma. Ko masu bincike har yau sun kasa su cimma, tun da sun kasan kai ne ma a rakiyama. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Saki uban sarakai a lafiya habibi, idan ka zo shi kenan dole ma a bi. Baban Lamini kai ne sirrin duk na habibi, shi yasa a ba isa haka baka da aibi. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Babu hankali balle ai tafakkuri ma, mafita guda ɗaya ce karkayo na dama. Washe idan ka karkai bacci a titi ma, Shehu ne ya bayyana kowa ya sallama ma. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Duba ko ina ka shaida wa idanunka, ba gida da mota hotonsa hankali ka. Duba wuyoyi shi aka rataya hakika, kai bari bala Shehu ne hakika. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Da'iman aba isa haka aikinka yayi, mun kiri ko sai ka tayi kar ka sanya sanyi. Mu komai shine ba ma tabbatan ra'ayi, in ba sabis mai amfanin ka sanya layi. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Mun tuba Shehu mun tuba, duba takardar mu, ba za mu yi abu sai dai idan kai ka nufe mu. Da mun faɗi sakon kasa ta zagaye wa kasar mu, da wanda ma yake wajen ta Shehu muna tuba. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Mai yin yabonka ne kullum Shehu ya iyasa, ya Shehu dubu bawanka ka yanta shi ya motsa. Domin dan Usmanu na yin mota kar na kasa, domin razaki angon Hafsa da yake kusa. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. Domin Baba Ali Harazumi na Kano baye, domin Abul Futuhi da mai ba tsara ka janye. Domin mai cota da Shehu mai hula juye, ya Shehu abba dan gata ne mai maka baiti. Mafita guda ɗaya ce ga wusin zamani. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Mafita guda ɗaya ce ga wusin
zamani. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.